Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tashar tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku share ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kafin daga bisani ta taka a hankali ya zuwa cikin gidan. Kamar dai kullum, yau ma ɗakin da ke cikin sauran gidan ta fara yi wa tsinke. Bata taɓa tsammanin za ta same shi a buɗe ba, amma ga mamakinta sai ta sami ɗakin a buɗe. Dalili kenan da ya sanya ta kutsa kai cikin ɗakin, tana ƙarewa ɗakin kallo kamar mai son gano wani abu a ciki. Babu komai a cikin ɗakin sai katifa kawai, sannan kuma ɗakin da ƙura. Ba kamar da ba wanda daga zauri kawai za ka fara jin ƙamshin turaren maza da kuma aftershave wanda yake tashi a cikin ɗakin. Seb mutum ne mai tsafta kuma komai nashi a kammale yake a inda ya dace. Jiki a sanye ta ƙarasa ya zuwa kan katifar tare da kakkaɓe ta, ta kwanta a kan katifar, hawaye na zurarowa ta gefen idanunta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waka mai suna bugun ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 53. Ina da ta jima da jin buɗe ƙofa, kuma shiru ba a shigo ba. Hakan ne ya sanya ta miƙewa ta nufi ƙofar gida. Ganin ƙofar ɗakin Sef a buɗe, sai kuma hankalinta ya karkata zuwa wurin. Waye? Inna ta yi tambayar daidai lokacin tana kutsa kanta zuwa cikin ɗakin. Bilkisu ta kira sunanta cikin mamaki. Bilkisun bata amsa ba, sai dai ta buɗe jiƙaƙƙun idanunta tana kallon Innar da su. Hannunta ta kama ta miƙar da ita zuwa cikin gidan ba tare da ta ce mata komai ba. Ruwa ta miƙa mata bayan ta zaunar da ita a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya maman taki? Ta tambaye ta. Bata amsa tambayar Innar ba, har zuwa lokacin kuwa hawaye ne ke fita daga cikin idanunta, wanda yake nuna cewa lallai akwai wani abu da yake cin zuciyarta. Duk yanda Inna ta so daurewa, sai da abin ya gagare ta, saboda Sef shine kawai ɗanta namiji. Sai ƙannansa guda 3 mata, Fatima, Hassana da kuma Usaina. Idan Sef yana gida sukan yi duk wani aikin gida ne tare. Sannan Sef baya ƙaunar ya ganta shiru. Yanzu ya rika damunta da tambayar lafiya, Inna me yake daminki? Ko da wani lokaci Inna tana jin zafin mutuwar Sef, amma yanzu da ta ga Bilkisu sai mutuwar ta da mata sabuwa. Dalili kenan da yasa suka ci gaba da kukansa su biyu, babu mai rarrashin kowa. Tsawon lokaci suka ɗauka su biyu duka suna kuka. Inna ce ta fara tausar zuciyarta haɗe da janyo Bilkisu jikinta, tana faɗin ki haƙuri Bilkisu, na san kamar yadda nake jin zafin mutuwar Sef, haka kike jin zafinta. Bilkisu, na san wannan ba abu ne mai sauƙi a wurinki ba. Ki masa addu'a ita ce kawai ƙaunar da ta rage a tsakaninku. Daga idanu tana kallon Innar da jiƙaƙƙun idanunta, tare da faɗin, Inna, kin yarda da abin da ya faru tsakaninmu da Sef da har yayi sanadiyar mutuwarsa? Cikin muryar kuka da tausayi ta faɗi maganar. Girgiza kai Inna ta fara yi, haɗe da faɗin ko ɗaya Bilkisu ban yarda ba. Ina yi wa yaro na kyakkyawan zato. Ba na tsammanin Sef zai iya aikata haka, kuma ina fatan bai aikata ɗin ba. Bai aikata ba Inna, wallahi Sef mutumin kirki ne. Ko sai ɗaya bai taɓa yi min koda maganar banza ba. Cewar Bilkisu ta faɗa cikin kuka, hannayenta dubi riƙe da hannun Inna. Ina da yaƙinin haka dama a kanku. Wallahi Inna yawo kawai muka je har abin da ya faru. Na so a ce ni ma an harbe ni na mutu. Har yanzu ban san dalilin da yasa nake raye ba. Ina so ni ma na mutu kamar Sef, shine kwanciyar hankali na Inna. Cikin kuka sosai Bilkisu take maganar. Ƙara jan wata tai sosai ya zuwa jikinta. Bar faɗin haka Bilkisu, ki ce astaghfirullah. Allah ya fi ki sanin dalilin sa na yin haka. Kada ki tuhume shi akan abin da ya aikata. Amma bana jin daɗin komai.
kowa ya tsangwame ni inna. Hajiya ce kawai ke goyon bayana har gobe mama bata yarda cewa babu wani abu da ya faru tsakaninmu da Sef ba. Rungume ta kuma yi haɗe da shafa bayanta tana faɗin Bilkisu binta uwa ce. Ba za ki taɓa gane irin halin da zuciyarta take ciki ba yanzu. Dalili kenan da ya sanya nake son zuwa inda take. Har yanzu na kasa zuwa saboda ina jin kunyarta, ko dan abin da suka biro suka aikata mata. Ki yi haƙuri komai zai wuce, inna zuciyata ciwo take yi min, zafi take min. Ta yi maganar haɗe da nuna saitin zuciyarta, yayin da hawaye ke ci gaba da wanke mata fuskarta. Na sani Bilkisu, na san abin yana yi miki ciwo. Haƙuri za ki kuma ki daure, na san abin yana yi miki zafi. Ki yi haƙuri komai zai wuce, sannan kuma zan shiga wurin Binta a satin nan zan yi mata magana akan abin da take yi miki. Na gode inna, daga ke sai Hajiya ne kawai kuka taushe zuciyata, amma ina jin ciwon da na san ba zan taɓa warkewa ba. Kamar wasa Seb ya tafi ya bar ni, ban taɓa kawo ma Seb mutuwa a nan kusa ba inna. Dogon numfashi inna ta ja haɗe da saukewa, ta ce shi yasa kowa ya ɗauka da zafi ya sauke. Rayuwa gajeruwa ce tamkar kiftawar idanu, yanzu za ka ji an yi da kai an jima kuma sai a yi da waninka. Haka ne Bilkisu ta faɗa daidai lokacin da ta ƙurawa hoton Sef idanu wanda yake manna a jikin bango. Sanye yake cikin jesi lemon green, hatta safar da take kafarsa da takalminsa lemon green ne. Fuskarsa ɗauke take da murmushi lokaci ɗaya kuma yana nuna lambar da take jikin jesi ɗin nasa da babban ɗan yatsansa. Ta kuma cire idon ta zuwa ɗaya hoton wanda shi da ita ne a tsaye, sun yi matuƙar kyau sosai. Murmushi ya subuce mata a lokacin da ta tuna furcin Sef yayin da za su ɗauki hoton. So nake ka ƙarar da basirarka a kaina, ka sa na yi kyau fiye da ita. A lokacin dariya ta haɗa da bashi amsar, mara kyau shi ke buƙatar kyau, amma mai kyau baya buƙatar hakan, domin shi koyaushe mai kyau ne. Ɗin naji, ni dai in fita kyau, kaji? Wannan amsar ya bata wadda ta sanya daga ita har mai hoton suka yi dariya. Rintsa idananta ta da ƙarfi haɗe da sauke ajiyar zuciya bayyananna. Ina zan tafi, Bilkisu ta faɗa. Tun yanzu, ina za ki tsaya in gama abinci. A'a, zan koma makaranta ne kada yaya Ali ya je bana nan. Ta kai ƙarshen maganar haɗe da ɗaukan jakarta ta rataya. Har soro inda ta rakota tana ƙara bata haƙuri, haɗe da ƙara kwantar mata da zuciya akan abin da ya faru. Yayin da Bilkisu take ci gaba da sharce hawayen da ta kasa tsaye da su, gabanta ne wata irin yankewa ya faɗi saboda hango motar Ali da ta yi daga can kan kunar fita daga layin. Kai tsaye shi ta tinkara, yayin da shi ma ya buɗe mata ƙofar gaba ta wancan ɓangaren. Ta shiga ta zauna a motar suka ci gaba da tafiya, shiru ya ratsa cikin motar har suka hau kan babban titi bai ce mata komai ba. Hakan ne ya sanya ta ita ma ta mayar da kanta gefen kwalta tana kallon ababen hawa da manyan shagunan da ke bakin hanya. Kina buƙatar wani abu ne? Yayi tambayar hankalinsa na kan tukin da yake yi. Kai ta girgiza masa alamar a'a. Shi bai san duniya da rana ba, laifin na zuciyata ne dan ta kai ni ban yi riba ba. Tamkar dai Aliyin bai gani ba ya fakin a gaban wani mai siyar da kayan marmari, lemo, ayaba, kankana, gwanda. Ya siya leda 2, a ƙofar gida ya fakin ya miƙa mata ɗaya daga cikin ledojin. Na gode ta faɗa a daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fita. A wannan daren Samira ta farka da naƙuda, maman da take rainawa ita ce ta tsaya a kanta har ya zuwa lokacin da suka tafi asibiti. A can ma maman bata huta ba yayin da Samira ta fita hayyacinta sosai. Aliyu kuwa ko ruwan allura baya iya janyowa, da ido kawai yake kallon kowa har zuwa lokacin da aka yanke shawarar a shiga da ita ɗakin tiyata. Duk shirye-shirye sun kammala yayin aikin kuma an yi aikin cikin nasara yayin da aka ciro mata 'yarta mace, sai dai yarinyar ba ta da isasshiyar lafiya a pediatric aka ajiye ta. Tunda Samira ta haihu, mama take ɗawainiyar bin hanyar asibiti, ita take mata wanki, kunu, ruwan zafi, kama da kula da bebinta. Duk da yake wani lokaci Aminatu da Bilal sukan taimaka mata, amma Bilkisu ko sau ɗaya bata taɓa zuwa asibitin ba. Sannan kuma bakinta da na Aliyu bata taɓa ce masa ashe an haihu ba, duk da kuwa kullum baya fashin kai ta makaranta, da kuma aikin ɗauko ta daga makarantar, kullum Aliyu bai fasa ba. Haka za su tafi shiru, haka kuma za su dawo shiru. Yau ma da kimanin misalin ƙarfe 5 ya dire ta a bakin ƙofa, kamar kullum. Ta buɗe ƙofar haɗe da faɗin thanks. Bai amsa mata ba, ita ma kuma bata damu ba. A daidai lokacin ne ƙawayen Samira suka buɗe ƙofar gidan da niyyar fita. Ganin Bilkisu na ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ne ya sanya su dakatawa suna kallon su ta 'yar ƙaramar ƙofar gate ɗin. Komawa suka yi cikin gidan bakin su ɗauke da gulma. Gaba ɗaya suka faɗa kan gadon da Samira take zaune tana shayar da jaririyarta. Fa'iza ce ta fara cewa gulma da ɗumi-ɗuminta nawa zaki siya? Ba sai ta siya ba ma kyauta za a bata. Cewar Laila tana kallon Samira wadda take yi musu kallon rashin fahimta. Kin san me? Laila ta faɗa kafin Samira ta amsa ta ci gaba da cewa mijinki ne fa da waccan yarinyar. Ga su can a cikin mota. Dama ranar Farida ta gaya min cewa ido cikin ido ta gansu shi ya kai ta makaranta kuma shi ya ɗauko ta.
Farida dama ta gaya min tana ganin su da yarinyar, ni kawai ban faɗa miki bane. Ashe ɗazu da ake ta kiransa cewa ya zo an sallame ke da ke gida. Ya ce baya kusa imam ya da ke, yana can ashe suna tare da ita. Samira dai daskarewa ta kamar da faffan kokon da ya kwana, jin takon Aliyu ne kuma ya hana ta yin magana. Sulaila kuma ficewa suka yi ba tare da sun ƙara cewa komai ba, illa gaishe da Aliyu da suka yi. Ta bi kofar da suka fita da kallo tana ƙoƙarin nazarin abin da suka gaya mata. Tabbas ta san ba za su gaya mata ƙarya ba. Dama an ce asiri kwana 40 ne, to ko ya karye ne, ta tambayi kanta da kanta, yayin da ta mayar da hankalinta tana kallonsa a daidai lokacin da yake ƙoƙarin ajiye ledar da take hannunsa. Ya zuba wa yarinyar da take runguma a hannunta idanu, ya jiki, ganin ba ta da niyyar amsawa ne sai ya nufi hanyar ƙofa. Aliyu ta kira sunan shi. Jama'a, duka kuma yau a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV tare da sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.